Za ka diba nan sama za ka ga cewa wallet ɗina ne na Ethereum ga coins ɗina nan sama da na yi withdrawing a ciki. Especially ga gan shi za ka iya farawa a yau kuma ka yi withdrawing a yau. Step number 1 ka yi downloading na Ethereum application ka ƙirƙiri wallet. Step number 2 ka yi downloading ka danna akan description na wannan bidiyon ka yi downloading na application na nano. Step number 3 ka danna akan wannan application ɗin. Bom ka fara samun nano coins. Baka buƙatar saka email address ko password, da zaran ka danna akan wannan application zaka fara samun nano coins kuma kai withdrawing a yanzu. Assalamu alaikum warahmatullahi masu biyan mu a wannan channel, barka sai kasancewa a cikin sabon bidiyon mu. Inda ma a cikin wannan bidiyon zan nuna mana hanyar samun nano coins a rana ɗaya kuma kai a withdrawing a yanzu. Saboda haka muna roƙonka idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan wannan bidiyon ya burge ka kada ka manta ka danna masa alamar like, sannan ka yi share zuwa ga yan uwa da abokan arziki. Mu shiga da ku a cikin bidiyon. Yadda za ka samu waɗannan nano coins ɗin a cikin rana ɗaya kuma ka yi withdrawing ɗin abinka, kawai sai ka zo ka danna akan wannan description na wannan bidiyon, sai ka danna wannan link ɗin. Kana dannawa kai tsaye zai kai ka Play Store. A cikin Play Store za ka yi downloading na wannan application na nano. Kawai za ka zo ka danna akan application ɗin gashi kamar haka, sai ka zo ka danna akan shi. Kana dannawa za ka gan shi yana loading, ma'ana zai buɗe, sai ka jira shi ya buɗe. Yanzu ka gan shi ya buɗe kamar haka. To directly kawai abin da za ka yi, baka buƙatar sai ka sign up, baka buƙatar saka email ko password, kawai sai ka zo ka danna akan claim nano. Yanzu idan ka gani gashi nan zai nuno waɗannan lambobin, kawai sai ka diba 6+4, kaga can ne, kawai sai in danna 10. Wani lokacin ma ba zai nuno ma ba, sai in danna OK. Ina danna OK yanzu shikenan na fara claim na nano ɗina. Shikenan duka bayan awa 2 zan iya dawowa in yi, kuma kai tsaye zan iya dawowa in yi withdrawing abina. Idan ina so in yi withdrawing, abin da zai so yanzu in danna waɗannan ɗiggan guda 3 na hannun hagu ga su kamar haka. Kana dannawa zai kawo zuwa nan. Kawai abin da za ka yi sai ka danna withdraw nano. Kana danna withdraw nano, kawai abin da za ka yi sai ka saka wallet address naka. Bayan ka je ka yi download na Ethereum, kawai za ka zo ka saka wallet address naka. Kana dannawa sai ka danna withdraw nano. Kana danna withdraw nano, kai tsaye duka nanon da ka tara zai yi withdrawing zuwa wallet ɗinka. Cikin minti 1 za ka yi receiving ɗin nano ɗinka a cikin wallet ɗinka ba tare da ka sha waya ba. Kun ga yadda nano address din yake, na Ethereum yake, na Ethereum wallet gashi kamar haka. Kun gan shi gashi nan, wannan shine na Ethereum. Kawai shi zaka je kai downloading, sai ka shiga kai register ka kirkiri wallet ɗinka. Kana kirkirar wallet ɗinka cikin sauki, ba wahala ne da shi ba. Sai ka je kai copy address naka ka zo ka danna a cikin nano. Kana dannawa a cikin nano, kai tsaye za a yi ma transfer na nano coins ɗinka zuwa cikin wallet ɗinka. Gashi nan abubuwa, akwai offer walls waɗanda za ka zo ka cika sai ka ƙara samun nano da yawa. Ga su nan waɗanda game ne, akwai kuma bidiyoyi na reward bidiyo. Za ka iya shiga nan kawai ka kalli bidiyo. Idan ka kalli bidiyo to za a ƙara maka nano, za a baka nanon ka, misali nano ƙwara 100. Kaga shi ma wannan abu ne na ƙara na samun hanyar nano da yawa sosai. Kawai za ka jira bidiyon ya buɗe. Yanzu misali bidiyon yana ƙara tafiya, shikenan kayi za ka samu nano coins. Ƙari za ka iya gayyato abokanka domin samun nano mai tarin yawa. Kawai sai ka sake dannawa akan waɗannan ɗiggan guda 3. Idan ya kawo kana sai ka danna akan referral program. Kana dannawa akan referral program sai ka zo ka yi copy na wannan link naka. Kawai sai ka je kai inviting ɗin friends naka. Kawai za ka riƙa samun nano, kana riƙa samun nano coins, kana yin withdrawing a kowace rana. Za ka diba nan sama za ka ga cewa wallet ɗina ne na Ethereum ga coins ɗina nan sama da na yi withdrawing a ciki. Especially ga gan shi za ka iya farawa a yau kuma ka yi withdrawing a yau. Da fatar wannan bidiyon ya burge ku. Idan haka ne kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kada ku manta ku danna ma wannan bidiyon alamar like.
sannan ku biyo mu a cikin bidiyo na gaba. Ku nemi link na wannan tip nano ɗin a description na wannan bidiyo.